Cikin wata ziyara da shugaban mulkin soja a jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Chani yake yi, shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahman Chani a ziyararsa ta farko ya sauka ne a ranar Alhamis a birnin Bamako na ƙasar Mali, inda ya gana da takwaransa shugaban mulkin sojan ƙasar wato Kanar Assimi Goïta. Ƙasashen Mali da Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin sojoji da suka hau karagar mulki ta hanyar yin juyin mulki a shekarar 2020 da kuma shekarar 2022 sun nuna goyon bayansu ga Janar Abdurrahman Chani, wanda ya ƙwace iko a jamhuriyar Nijar a ƙarshen watan Yuli. Burkina Faso, Nijar da Mali sun kama hanyar ƙirƙiro da wani ƙawancen jihohin Sahel wanda zai samar da wani haɗin gwiwa ta fuskar taimakon juna a yayin da ake kai hari kan 'yancin kai da yankunan jihohin uku da kuma ƙarfafa dangantakar tattalin arziki. Duk da cewa ƙasashen biyu Nijar da Mali na fuskantar matsin lamba na ƙasa da ƙasa da ke neman komawa kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya, gwamnatocin Nijar da Mali sun haɗa kai a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda ko masu ikirarin jihadi, waɗanda hare-harensu ya janyo koma baya a fuskoki da dama na harkokin yau da kullum a yankin gabaki ɗaya. Shugaba Chani bayan ƙasar ta Mali zai dawo zangon ƙasar Burkina Faso, inda ya gana da Kyaftin Ibrahim Traore a birnin Ouagadougou. A wannan ziyarar sada zumunci da aiki, Janar Chani zai gana da shugaban mulkin sojan Mali Kanar Assimi Goïta, domin har yanzu dai ba a san tsawon lokacin miƙa mulki a Nijar ba, amma Janar Chani ya sanar jim kaɗan bayan da ya ɗare karagar mulki cewa zai wuce shekaru 3 ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunan mu, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.